abokina ya magana wannan yarinyar da muka da ita wancan. Wace yarinya? Wannan yarinyar mana. Budurwa ne. Ai ni ban da budurwa. Ba da kai muka je can gidansu ba. Wannan yarinyar ta wancan can ba. Eh. Shi wannan kamar dutse yake. To alquran kware dutse a kai ma. Haba. Za ka fahiwa isi a kai. Kai. To menene yasa kai ba za ka je gurin mata? Ai na je ba ya kula ni yanzu ce wai. To kai kana wannan shigan ya za ka kula Kalli jikinka. To me a jikin na? to ba ka gani mana. Ni ban ga komai ba. To ta ga da Allah ka in ka nufi kana gani da kana ganin ka kai ba ma sai ka je ka ce kana ganin ta za ka burge. Dan Allah. Allah. Ni ban kare ma dinga irin shigan nan ta fere. Ka ji fita mutum ne. Dan Allah. Allah. Ira kullun nake ƙara ƙaunarka. Amma kuma ka zo na gani ko da yaushe ka gani kalli ba gani. Miss call. Allah ya ka zo na kai kuma kai na ni ne. Nimin ka na ganzan bizu ni ma an samu chocolate yawwa Malam lafiya ka tare mu? Kaunar ku nake. Kaunar mu kake? Wa kake kauna? Dukan ku. Dangane da kauna ba. A to me? Kai ka taba ganin namiji daya hada mata biyu lokaci daya? Nawa aka yi? Ka zaɓi daidai da kai dai ana. Kiran Allah gafara. Za mu gaya ma yayan mu. Yayan ku? Yayan ku? Ku je ku kira yayan naku. Dan daba ne shi fa. Dan daba? Ina ruwa na dan daban banza. Wallahi da kuwa. Aba. Allah. To ina ruwa na? To ku jira shi. In ka kai dan iska ka jira. To ki je ki kira shi yayan naki. Me yaya? Ki kira shi na ce. Ina ruwa na da shi. Kai. Ya? Ne gimawa kai. Kawo kana. Wasu da biyo. Suwaye ka biyo. Wasu ne? Wasu su ko kannan suwaye ba. Annan waye su? Wannan ya ne. Haba. San waye ne? Waye kai? Ina wuni? Ta wuni ne da ku. An wuni lafiya. Kai ta shiga wani. Ya haƙuri dan Allah ya.